rinjayen arziki, rinjayen arziki zai ruguje mana so da kauna Humaira amanar zuciya. Rinjayen arziki, rinjayen arziki zai ruguje mana so da kauna Mansur amanar zuciya. Mun saba ni da ke, mun fajima ni da ke, sai yau gahi mahaifa na ki za su raba ni da ni da ke. Zuciyata na ta faɗa min ba za ta rayu ba in har ba